Gyara ya shigo Gombe. Acresal ta shigo Gombe. Hukumar karfafa jure canjin yanayi na kiran mu da haɗin gwiwar waban da gwamna Inuwa ɗan Majan Gombe. Canjin yanayi yana shafar duniyar mu ta hanyoyi masu hatsarin gaske, asarar nau'ukan halittu, karancin ruwa da kuma tabarbarin muhalli da ke shafar harkokin noma. Amma kada ku tsorata, domin jihar Gombe, Najeriya, wata fitila ta haskaka kuma karfafa jure canjin yanayi, wato Agroclimatic Resilience in Semi-Arid Landscape. Acresal ta da mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa ɗan Majan Gombe, su ne suke jagorantar yakin. Aikin Acresal a bayyane yake don farfado da tagayyararrun ƙasa, kiyaye halittu masu rai da kuma jaddada juriya, karfafa al'umma, inganta rayuwa da kuma samar da bege. Tare za mu iya bunƙasa al'amurorin yanayi. Ku shiga cikin shirin, ku ba da haɗin kai don ba da gudunmawar ku wurin aiwatar da shirin. Dasa bishiya a yau domin kyautata makomar gobe. Mu kare muhalli, mu ceci rayuwa. Tare da haɗin kai, duniyar mu za ta bunƙasa. Tallafawar Acresal domin kyakkyawar makoma ga kowa.